Yaki A So, Yaki A So, Yaki A So. Kaga yaki kan so wanda duk zayayi burinsa ya nasara. Inda so da amana kaga hero ashe shi ne zai gagara. Shi ko ciwon so zafinsa kun sani ya zarce na sabara. Ya kama jikinka sai ka koma kamar wani layin shatara. Ba ruwansa da mulki ko sarauta hada har malam mai bara. So hakika ne Me na kukan kuma? Ba na kin san cewa duk wannan kunan kin kasa da ita ko? Wace ce kuma wannan? Ba ni zan baka wannan amsa ba, wannan sakon ne zai baka amsa. Mun gudan haka ungo. To, inda muka tsaya za mu dora. Shaye-shaye a cikin aji? Haka ka zo? Ka kyauta. Gaskiya abokina ban ji daɗin abin da kai Salim. Salim bai kamata a ce ka watsawa Salma ƙasa a ida ba. Abokina kenan. Ni a gani na ba soyayya ce ta kawo mu makaranta ba, karatu ne ya kawo mu. Kaga bai kamata a ce mu zo mu dinga yin soyayya a makaranta ba karatu ba. Abokina kenan. Ka sani cewa a duniyar nan komai yana da lokacinsa. Soyayya da lokacinsa. Haka ma karatu. Yaki A So. Kar ka manta masu iya magana suna cewa ka so mai sani. Ko da waye ne shi a duniyar nan. Yaki A So, kaga yaki kan so. Abokina yanzu ya zaya mu je ka bata hakuri. Gaskiya ba zan yi zagon Salma ce ta sai dai ka je da kanka wannan zai gamsar da Salma ta kula kan wannan. Za ka iya zuwa da kanka ba ta za ka bata wani kan wannan. Ya kama jikinka sai ka koma kamar wani layin shatara. Yanzu kun samu na bara? Kun gana gari? Khalil, kar ka sake da ka sani ko a hanya ka wani kar ka sake. Yaki A So, kaga yaki kan so ba zan iya rabuwa da ke. Ƙarya kake. Maryam soyayya ki ta so saba da amana ƙarya kake. hero ashe shi ne zai gagara. Ba da ke nake ba. Ciwon so Ina yi da wani zafin kun sani Ni ba ya sa tuna zarce ba na da soyayya. sabara. Ya kama jikinka Ji sai ta ka tafi koma daban da kamar lokacin wani da zan gaya layin shatara. Samun zuciyar ta abu na saurara mu. Maryam ina son so na hakika kuma gona. Ai ba ce na sha kodin din da batun ina son. Yaki A So, Yaki A So. Ana lafiya ka tare min hanya kuma ka sa aka tare ni? Ke yar gidan uban waye da zan dige miki magana kina disga. Ni yar gidan uban ka ce. Haba ban yaro. Sai harin mace ba girman ka ba. Sake shi gidan uban waye da zaka ringa shiga harkata. Ni ba kowa bane. Kin ga Salma. Dan ka sake ƙara shiga harkata ko? Ba girman ka wani. Ya haƙuri yoga ba. Allah ku zo mu san ku da wannan. Abokina. Me yake faruwa ne na ganka a cikin damuwa haka? Wallahi abokina ina cikin damuwa. Maryam ta nuna a min so, ni kuma ta nuna min ki. Dalilin sa wata gasa da sai ban samun nasarar cin wannan gasar ba. Abokina ina mutukar son Maryam. In babu Maryam ban san ya zan saka rayuwa. Yaki A So. Gaskiya na tausaya ma aboki. Saboda na san irin radadin da ake ji idan aka rasa soyayya. Saboda haka in dai zuciyanka tana son Maryam da gaskiya
kuma kana son Maryam sosai bai kamata ka hakura da soyayyar Maryam. In dai kana son Maryam dole sai ka yi abu da. Me shi wannan abu da Yaki A So. Yaki A So. Menene kuma Yaki A So abokina? Dole sai an yi biyu babu tsakanin soyayyar da kake nuna masa da kuma soyayyar da kake nuna masa. In dai kana son Maryam da gaskiya bai kamata ka nuna mata ka janye ba. Kamata ai ka nuna mata kai ma ba abin da ba za ka iya akan soyayyar. Gaskiya ne abokina, na gode. Wannan ubuka ce babban aboki. Yaki A So. Yaki A So. Inda so da amana kaga hero ashe shi ne zai gagara. Shi ko ciwon so zafin sa kun sani ya zarce na sabara. Ya kama jikinka sai ka koma kamar wani layin shatara. Ba ruwansa da mulki ko sarauta haɗa har malam mai bara. So haƙiƙa ne Yaki A So. Yaki A So. Wato Maryam, Yaki A So. a da kika zabe ni, wallahi sai na ji tamkar ba ni ba. Ki hatta assignment din da aka ba mu na malam Nura ma da naje gida wallahi ban yi. Dakata Amir. Soyayya ta da kai daban, karatun ka daban. Ka kula da karatunka kamar yadda kowa yake kula da karatunsa, shine ribar rayuwarka. Shikenan, nagode da irin shawarwarin ki gare ni, ranki ya dade. Maryam, fetur ne a hannuna, ce kina so, in kika ce ba ki so. To me hakan kai kuma? Zan kona kaina Maryam. Khalil bana son ka. Maryam da bakin ki faɗa haka. da shi, ki kona kan nasa ma. Maryam da bakin ki Khalil ke faɗa. bana. Ka kona kan naka, sai aka yi. Maryam. Zan kona kaina ne Maryam. So mu tafi, kona kan nasa. Cikin da yake damuna. Maryam, kice kina so na Maryam. Khalil bana son ka, na gaya maka. Maryam a gaban miki da kike ga wannan maganar. Wuce mu tafi. Aba Salma, menene yasa zaki je wajen mayancin miyagun ɗaliban? Bacin kin san halin su ba mai kyau bane. In je wurin su? Kai ma ka san fa inda za in je wurin su. Kawai na zo wucewa ne suka tare min hanya, to shi yasa ka ga ma ina da jima da su. To don Allah a cikin makarantar nan ina so dai inda zaki ringa shiga, ki san irin gurin da zaki ringa shiga. Kuma sannan ina so zan gaya miki wata magana. Na Allah ki yi hakuri akan abin da na yi miki, ni ma ban ji daɗi ba. Kamar me fa? Ina so in gaya miki cewa ina son ki so na haƙiƙa. I'm sorry to say kai haƙuri, yanzu ba soyayya ce take gabana ba, karatu ne aka. I'm sorry. Yaki A So. Yaki A So. Yaki A So. Kaga yaki kan so wanda duk za ya yi burinsa yana. Listen to me, class! Our topic today is law. Hey, Jabir! Usman! Garzali! Come out! Wato kasuwa aka buɗe a nan makin. Abinda ake koyar muku ba shi kuke kallo ba. Kai ka ce mutanen kirki. Wannan shampo yayi komi. Wannan cibirin fa. Na Usman, what is the law? I say what is the law? Imma a ce ba za. Jabir, what is the law? Idan Kai tsaye. Tunkiya ake biya wa kudin makarantar ke. Kwata-kwata ba ku gane abin da ake koyar da ku.
iyayenku suna bata dukiyarsu a banza kuma muna wasting time for nonsense. Go and sit down. Hey, a banza iyayenku suke asarar kudaden su kenan. Ba kwa mai da hankali ku abinda aka sa ku kenan. Salim, what is the law? Taking the article at a whole, and unable reasonable construction can be regarded as the following. Salim da kaɗan ni kaina na fi ka ganewa. Clap for him again for the 3 times. Well done, Salim. Ina son ka ba wai shine kan gaban da samari ba a'a. Ko da zuciyarka ta aminta da kai ne kai. Amma dai har yanzu Yaki A So, kaga yaki kan so wanda duk zayayi burinsa ya nasara. Inda so da amana kaga hero ashe shi ne zai gagara. Barka zuwa da Allah. Barka zuwa da Allah. Barka zuwa da Allah. Girman kujera ka da Allah. Barkan ku mai kai. Allah ma hasaranka fadawanka. Ma hasaranka fadawanka da Allah. Kaga sai nawa ne ta kali da haura katanga. Usman da Jabir da Garzali. Ba dan iska irin Garzalin da wannan Jabir din. Yaki A So, Yaki A So, Yaki A So, kaga yaki kan so wanda duk zayayi burinsa ya nasara. Inda so da amana kaga hero ashe shi ne zai gagara. Shi ko ciwon so zafinsa kun sani ya zarce na sabara. Ya kama jikinka sai ka koma kamar wani layi 19. Ba ruwansa da mulki ko sarauta hada har malam mai bara. So hakika ne Yaki A So, Yaki A So, Yaki A So.